Saratu na rasa inda nake, komai tare muke, wasu sun yi zaton a gidan mu take. Ku biyo na kun saura domin ta yawo ban ji da dani ba. Lokacin na yau tafiya zuwa Legas don yin huta, watakil ko na samu zugin zuciya zai sassauta. A kai na raba ni da ita bin banta, me yasa ba a so na batun da nake amsa ban samu ba. Ina je na garin Legas aka yi kira na ɗauke ta, ashe aboki me Sa'adu Maraɗi na gaggauta. Ya ce Ibrahim Rahamani ya gara ka hanzarta, ka dawo Abuja don akwai labari ba mai daɗi ba. Daga nan na sama shiri na juyowa daga yar tafiya, mai daɗi ba na a nan na zube kasa kan hanya. Sa'in da na buɗe ido asibiti na gana cigiya, wai wane ya san inda nake, mutane duba su gano ba. Cikin unguwa jama'a da haɗe ba su denan ba, da akwai wata antin takatin aure ba ta boyan ba. Ta ce ranar juma'a za a yi auren Saratu diyar baba. Ko domin ban da su lalla ne ya sa kamin wannan arziki Allah ke yi, na shaida ka tarin nan. Rabana da mai sona aka yi aure na tashe kenan, ina roƙon Allah ya sauya wanda ba za ni kuka ba. Ga masu tayin alheri na shaida su masoya ne, Hafsa da Wake da Yusuf so da sun yi min jaje. Rakiya Yalu yar Halak ita ma ta yi